Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina kwastomominmu na gida da na waje. To ina ƙara sanar da ku cewa wa'yannan filaye da muka fitar muku waɗanda za mu ba ku a kan tsarin bashi mun ci gaba da fitar da extension a wannan guri. Da wanda ya zo wannan guri ya gani da kuma wanda bai zo ba ma ina ƙara sanar da shi initial deposit ɗin da mutum zai bayar na farko na waɗannan filaye mun rage shi saboda mutane su samu damar mallakar waɗannan filaye. Kamar yadda nake gaya muku, waɗannan filaye da kuke gani 40 by 40 ne kowanne, sannan waɗannan filaye suna da location mai kyan gaske. Kada ku yi wasa wajen mallakar waɗannan filaye. Idan ka kalli wannan filaye za ka ga cewa ba su da nisa da wannan titin wanda minti 2 zuwa 3 ya kai ka kan titin Maiduguri Road. Ina ƙara ba wa mutane shawara, waɗannan filaye nasu ne, domin duk wanda yake son ya mallaki fili a kan titin Maiduguri Road kuma mai ƙaramin kuɗi, mai sauƙi, sannan mai inganci, to kada yi wasa wajen mallakar wannan fili. Sannan abin da nake so in ƙara gaya wa mutane shine, da miliyan 2.800 za ka mallaki wannan fili cikin shekara guda. Idan kana so ka mallaki wannan fili, za ka iya zuwa ofis ɗinmu da yake Kabuga City Plaza, ofis mai namba B5 da yake hawan bene na farko, ko kuma ka kirawo waɗannan lambobi da na ajiye kamar haka.